Assalamu alaikum masu sauraro, albishirinku labari da ɗumi-ɗumi. A kwanakin baya ne dai idan ba a manta ba, masoya cikin shirin kwana 90 suka dinga mita akan cewar a cire sabuwar jarumar da aka sa duba da yadda take nuna tsiraici da sunan ita musulma ce kuma bahaushiya. Ba daɗe ba kwatsam a cikin labarin da ya gabata a cikin shirin na labari na sai aka hango cewar an kashe ta. Wannan alamu ne da yake nuna cewar an cire ta daga cikin labarin gaba ɗaya. A kuma labaran namu na yau za ku ji cewar wata kotun majistare ta ɗaure Sadiya Haruna tsawon wata 6 ba tare da zaɓin tara ba. An ɗaure Sadiya Haruna ne sakamakon cin mutuncin wani tsohon saurayinta da ta yi Isa a shafinta na Instagram. Sofa masu sauraro, dama an ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa. Mu dai abin cewa a nan Allah ya kare gaba, Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mun gode, sai an ji ku.